burge samari ne da ma 'yan mata. Sannan amarya ki taka da baya-baya, ranar taron bikin naki babu ƙarya. Gidan ibada can zaki sai ki shirya, ki kama harshen ki amarya banda ƙarya. Ki tsala wanka sannan ki sa a baya, idan zai fito a gida ki bi shi baya. Ki mai biyayya kuma kar ki juya baya, inda tukun girki kar ki zo da sanya. Idan zaki mai damu ki sa a ƙwarya, ki koyi murmushi zai so ki babu laya. Tarairaya zaki masa kamar maraya. Dan Allah amarya na san kina da tarbiyya, ka ture 'yan maza angon Hindatu. Hindatu ce ta ɗaya ta kasa Saudatu, ka ture magauta gulmar ta mutu. Nasiru zo kai ɗaya ka ji wannan batu, sai ka rike gaskiya amanar Hindatu. Kai koyi da hali na angon Hafsatu, sannan mutuncin gare ka ya killatu. Domin kai na taso da ke wannan batu, kun kyautatawa gare ta ka himmatu. Dan yin hakan za ya kai ka ga jannatu. Fata nake ayyukan musu kyautatu, ana samu kan tabarkin bin sunnatu. Ke dai yau kin zarta amare, ɗinkin ya ado ki sa tirare. Sannan maganar shi karki shure, zaman aure sai kin daure. Rike danginsa babu bare, ke da Nasir naki karku ware. Wataran sai ku yi rawa a tare, tun da ɗakin naku an yi jere. Fatan mu kawai ku rayu tare, murmushin fuskar ku yayi kwarare. Inda kun bar o'otan a zaure, kun bar shi a can ku kulle kyaure. Nasir dube ni nasiha zan baka, kar ta yi kuka a ƙarƙashin aurenka. Kai ne gatanta alkawar haka ka ɗauka, ko ni ma isa za su aina shaida haka. Za ta faranta maka kan haka ba na shakka, tunda tana nan gare ka ba wani mai suka. Za ta kula da kai ta kare duk haƙƙi naka, wanke tufafin ka share gurin kwananka. Dan gaba tarbiyya ta baiwa duk ɗayanka, ko a mafarki ba ta kauce umarninka. Soyayyar gaskiya take maka na shakka, dole ka kwatanta akan ta dan na san ka. Ku ɓoye sirrikan ku ango da amarya, magauta akan kutun a yau za su ji kunya.